jerin ƙasashen Afirka da ba a taɓa yin juyin mulki ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Aku Hausa TV. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, muna buƙatar ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun bidiyonmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Daga cikin ƙasashe 54 na nahiyar Afirka, 45 sun fuskanci aƙalla yunƙurin juyin mulki da ya tun shekara ta 1950, inji rahoton Muryar Afirka. Sai dai akwai ƙasashen Afirka 7 da ba su taɓa fuskantar juyin mulki ba tun bayan samun 'yancin kai. Ga jerin ƙasashen kamar haka. Ta ɗaya, Botswana, ita ma ba ta taɓa fuskantar juyin mulki ba. Afirka ta Kudu ita ce ta biyu, ita ma ba ta taɓa fuskantar juyin mulki ba. Cape Verde, Malawi, Namibia, Eritrea, Mauritius. Akwai kuma wani jerin ƙasashen Afirka inda sojoji suka yi yunƙurin juyin mulki amma ba su yi nasara ba. Jerin ƙasashen Afirka da fuskantar barazanar juyin mulki da bai yi wa Zambia. An yi yunƙurin juyin mulkin soja har sau 3 a Zambia. Morocco, ƙasar Morocco ta fuskanci juyin mulki soja sau 2 da bai yi nasara ba a ƙasar da ke arewacin Afirka. Kenya, ƙasar da ke gabashin Afirka, ta fuskanci yunƙurin juyin mulki sau 1 wanda bai yi nasara ba a ƙasar a shekarar 1982 domin hamɓarar da gwamnatin Shugaba Daniel Arap Moi. Ƙasar Kamaru ta fuskanci yunƙurin juyin mulki da bai yi nasara ba a shekarar 1984 don hamɓarar da Shugaba Paul Biya, inji jaridar New York Times. Mozambique, yunƙurin juyin mulkin soji da bai yi nasara ba ya faru sau 1 a Mozambique. Senegal, ƙasar Senegal ta fuskanci yunƙurin juyin mulki soja guda 1 da bai yi nasara ba. Angola, a cewar jaridar Washington Post, an yi yunƙurin juyin mulki don hamɓarar da gwamnatin Agostinho Neto a shekarar 1977 a Angola.